wannan kula da shi ne da waye Garba Ramat kuma a siyasa yaron da bai huce siyasa wanda ba ku tsaya wai hakuna wai gina ba shugaban karamar hukumar banza shugaban karamar hukumar ba alfarma ba ce zaɓe ne da zaka ci wani abin nan ni kuna bani mamaki wannan yaron hakuna wani girmama shi yaron da bai huce ije siyasa wanda fito kansila ba dan yana da daurin gindi aka ba ciyaman shine mai dan siyasa ne shi yasa wata kila wata kujerar har yanzu ake ta tabar da wajen to ai wancan kujerar ma gaba daya abin da aka ce sai kwararre wannan shekara 10 ina aikin gwamnati ake ba shi shekara nawa yana aikin gwamnati gogagge ne har za ka zo ka haɗa shi yayi digiri na biyu a bangaren harkar lantarki da to Allah ya sa professor ya zama sai ne ai ta siyasa daban ilimi daban ina gama ni yanzu karatun dai ni ba professor bane da za a siyasa za ka haɗa ni da duk wani professor da yake makaranta yake koyarwa idan zai koyi siyasa sai ya zo wajen komanda na a aikace kenan ko a aikace sai ya zo wajen komanda na koya masa wallahi ko a rubuce ka rubuta ta ka zama professor ƙarya kake ce ka zo na koya ma siyasa ni komanda ciki da wajenta a shekara a wajen 50 ba wasa tun 1977 na koyi siyasa amma an ji kuma uba na dan siyasa ne sannan kuma ya zaka zo ka hada ni da wani ka ce wai Ramat ya yi Allah isa ya zama professor akan harkar wuta ai ba professor ya zama kan harkar siyasa ni malamin sa ne kuma baban sa ne a siyasa wuce yau iya siyasa har za ku hada shi da Barau har za ku hada shi da Barau yaro dan ci da kowa siyasa ku sai kuna bata lokaci ba kuna wani fada wai Ramat kaza to waye Ramat wai yana da tasiri a APC wai a'a yana da tasiri a wajen waɗanda yake ba kayansa wannan shine da ɗan horansa da suke tallansa yanzu amma Barau Jibrin ya fi ƙarfinsa wallahi duk da haka bai ɗiba ruwa a gidan Barau Jibrin ya ba shuke-shuke wallahi ya kura masa sanin siyasa amma ya fito ya faɗa duniya fa duk waɗancan kalaman da su alwan da waɗanda suke yi cewar ba da yawunsa ba shi bai ce komai dangane da wannan batu na cewar ba a tantance shi ba ko kuma wancan zargi da ake cewa an ba 'yan majalisar dala 10,000 to ni kira ma nake ga mai girma Barau Jibrin DSP ijen ya hannunsa daga kan wannan harkar yara duk abin da ya janye dan kanan banza me zai hana mu shi kadai ne bakano ni da nake ma asali na bakutunge shi ko dole zaka ga asalinsa akwai wasu irin yan yama haka shi Ramat amma ni asali na bakutunge ne dan rana ne ni sama da shekara 100 na tun kan aba Kano tun kafin a sare Kano ta zama Kano kutun bawan rano da kutun bawan gaya da sauransu su suka zo suka mafarauta suka zo suka halicci Kano take kai cikakken bahaushe kuma dan haka ni akwai wanda zai gaya min wani Kano zancen banza ku yanzu ina da hula billahi da zan samu maka hula 7 a rano ni ban san ko ina ba idan ba a rana ba kuma yanzu ni dan bunkura ne sannan ka zo ka ce wai za ka haɗa wannan siyasa wannan yaron da ta Barau ka janye hannunka akan wannan magana ta wannan yaron Abdullahi Garba Ramat ka janye hannunka ba kai ba shi muna so mu gaya maka duk kuma wannan isa'i duk abin da zai yi akan Barau ƙarya ne Barau ginin Allah ne Barau tsarin Allah ne Barau ɗaukaka ce daga Allah Barau duk inda za ka yi wallahi ba za ka rage musu mutunci ba za ka rage musu kima ba wai a kira wannan yaron Anwar ya ce zai zo ya bata masa suna ba a kiran kakan Anwar da izo daga Labanan zo ice zai bata Barau suna ƙarya yake ba zai iya ba wallahi amma da siyasa misali